a TikTok din nan akwai wacce ta ware rawar duwawu take, wata ta ware rawar nonuwa take, wata ta ware rawar kaza take, rawar kaza take. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu daina faɗa ba, kar ku daina. Ba dai zagi ba, kun daɗe ba ku yi ba, duk jikinmu shine tan muna ciki ake zagin mu, kuma mun zo duniya mun yi karatu kuma mu fara tsoron zagi. Mu za fa a dake mu, za a zage mu, za a ci mutuncin mu, za a yi mana kazafi, za a yi mana sihiri. To sai me zamu damu da wani zagin ma wata wawuya? Zagin ku ba zai hana mu ci gaba da gaya muku gaskiya ba. Wallahi za mu faɗa muku ku zage mu. Akwai ranar da za ku gane ba ku taɓa yin masoya irin mu ba, da muke ta kokawa da ku. Daga ranar da mala'ika ya zo ya karɓi ranki, daga wannan sakan ɗin ne za ki gane ashe biki taɓa yin masu ƙaunarki a duniya irin malaman da suke miki wa'azi ba. Me Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu ne wal hijara alaiha mala'ikatun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ku ahalin mu ne, yan garin mu ne, yan uwan mu ne musulmi, kuna da haƙƙin nasiha akan mu. Wallahi fasikancin ku ba zai hana mu muku nasiha ba, dan za ku zage mu ba zai hana mu muku nasiha ba. Ba duka ba zagi, ba aikin mu bane mu dake ku ko mu zage ku, amma fa mu gaya muku cewa wannan abun fasikanci ne. Yau din nan muka fara, ba ku daina ba, ba za mu daina ba. Wa in uttum udina, kuna barnan muna faɗa, shine uzurin da za mu ba wa Allah. Mun faɗa, mun muku wa'azi, dan za a tambaye mu ma akan mun gaya muku ko ba gaya muku ba. Kuma duk malamin da ya ji tsoron bayyana musu wannan fasikancin, shi ma mutumin banza ne. Dan dole ne malami inda yana ganin wannan fasikancin ya haƙura ya gaya musu gaskiya. Dan shine man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi zalika mai adhaful iman. Aiko duk malamin da zai karanta ya fassara zai iya faɗa kenan da harshen sa. Sannan duk shugaban da ya san wannan fasikancin a state ɗinsa yana faruwa, bai damƙe hannun wayannan fasikan ba, shi ma fasiki ne. Kowaye duk matsayinka, ni ne nake faɗa, fasiki ne kai. Ba fa kuma iyawai na ko ina nake faɗa, karatun yau mai duka ne. Wallahi ba wai na wane, ina nufin wane banda wane ba. Duk shugaban da ake iskanci da batsa da wulakancin nan da matan nan suke a state ɗinsa, bai kawo ƙarshen wannan fasikancin ba, ko dan yana tunanin za su taya shi kamfen ko wani abu, billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ma fasiki ne. wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha